أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ‘yan uwana musulmi. A wannan bidiyon za mu tantauna da ni da ku a game da wani bidiyo wanda na yi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai mutane daga za mu ce masharik wanda suke da ilimi wanda ya fi na larabawa, kuma waɗanda za su ɗaukaka addini sunnarsa su ne mutanen fasha. Na ce kuma wannan abu kuma ya tabbata, suna da ilimi ƙwarai da gaske kuma sun ɗaukaka addinin musulunci. Asalin musulunci kamar yadda kuka sani ga tarihin annabi Ibrahim a.s. babu gado. Ya ce wa man zurriyati, Allah ce la yanalu ahadin zalimi. Annabi Nuhu a.s. yana ganin ɗansa Allah ya halaka shi, da sauran abin tarihi ya gwada mana. To shin wai mu a wannan zamani namu duk abin da ke gaban da ke bayanmu wanda Allah ya tabbatar da shi a bakin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shin wai mu ya muke? Akwai wata aya ta alkur'ani, ina fata za ku je ku bincike ta ku ji abin da ta ce. Da Allah ku je ku yi tunani akan wannan ayoyi guda uku. Nunazzila aka ce, wa nunazzila abu ne wanda yake akai ba gaba ɗaya ba, abinda idan kuna so to Allah ya sa abin da ke cikin zuciyarku zai aiko shi a wannan lokaci. Shifa'un, warkarwa da rahama gare mu tukunna, sannan ga waɗansu. Amma sai Allah ce wa ma yazadu zalimina illa hasara. Alƙur'ani ba abin da yake ƙara a wurinmu sai dai gudun rashi. Abin da Allah yake nufi kenan. Gaskiya ne haka Allah yake nufi? To ɗan uwana musulmi, kamar da nake ce muku, ka ce mutum ya yi kuskure, ni ban yarda da shi, ba na so in ce kuna laifi. To amma fa
Allah ya ce manzon Allah ya ce in kai laifi kafin magariba ka tuba, idan baka tuba ba an rubuta wannan abin kuma ba za a goge shi ba. Yan uwana musulmi, kamar da nake ce maku, ga wani hadisi na daga cikin littafin Imam Ahmad. حدثنا وكيع عن جعفر ابن برقان عن يزيد ابن أسمع عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تظهر الفتنة ويكثر الحرج ويرفع العلم. haka Abu Huraira ya ce. Yoshi Abu Huraira ya fiɗi wannan hadisi lokacin da ya dawo daga inda yake shugabanci Bahrain, don ya gwada shi bai son ya zama shugaba, ya fi son ya nemi ilimin addinin musulunci. Ya dawo Madina sai ya rawaito wannan hadisi, tazhara fitina za ta hito gaba ɗaya, kowa da kowa yana ganinta. wayu kasarul haraj, a ta faɗa a ta kashe wayar fa'ul ilimi ya ɓace gaba ɗaya. sai Umar ibn Khattab bai ji wannan, dama almajiri ne, ya zo wajen Umar ibn Khattab yana neman bayani akan fahimta. sai Umar ibn Khattab a wannan lokaci a makarantai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce mashi, amma annahu, a gaskiya Abu Huraira laysa yanza'a min al-suduril ulama, laysa yanza'a min al-suduril ulama. Ya za a yi a ce abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ba ka iya canzawa, ba ka iya batar da shi, kullum nurin ala nurin ne, haske ne bisa haske yana karuwa, kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya bayyana a cikin characteristics usul 9 ko 11. abin nan fa kullum karuwa yake yi. mamakin yau, fahimtar yau daban take da fahimtar gobe da jibi. kisa nake ce muku mu yan shekara 75, dan shekara 50 ma don Allah kada shiga cikin sha'anin mu, ya karatu bai isa ba. ku ba mu da 'yan shekara 60 zuwa 75, amma kuma fa akwai sharaɗi. bi Allah suna cikin waɗanda Allah zai ce mawa na maka falala, me kai da falalar da na maka, in ba su ci da Allah su masu yi shuru. a'a laysa yanzu amin sudurul ulama, abin nan ba shi yiwuwa ya ɓace a gaban mutane inda suna da ido ko musulmai ne. to amma idan Allah bai masu falala ba da ni'ima, to mu ba ruwanmu da su. baka da iko kace suna da laifi. masu laifi su ne waɗanda Allah ya mafalala ya ma ni'ima, suke da laifi. to ka gani ke da laysa yanzu min sudurul ulama,
ba ta yawa a ce abin ya ɓace a duniya. In ya ɓace a duniya kuma ke da duniya ta tashi, ba za ta taɓa ganin rana ba haske sai duhu. Walakin ya zahabu ulama'a, amma dai malamai ne babu su. Me yasa babu su? Allah kaɗai ya sani, ni ba san dalili ba. To idan muka ɗauki wannan magana wadda Umar ibn Khattab ya ce walakin ya zahabu ulama'a, to amma ya ce tazharar fitina wa ya kasarar haraji. To idan tazharar fitina wa ya kasarar haraji shi ne abin da ke fitowa sakamakon ya zahabar ulama, to don me za ku rika sallah? That is the question. Abin tambaya kenan. Ba malamai? To ko akwai malamai bid'a ke babu ma malaman, tunda Allah subhanahu wata'ala akan ɗan ƙaramin ilimi na ban taɓa ganin lokaci ba da mutane suke cikin wahala sun fita daga cikin wannan wahala ba tare da kawo annabi ba ko manzo. Ina cewa ku je ku karanta attaura ku fahimta tukuna. Qur'ani ba za ku fahimce shi ba, yana nan a cikin attaura cewa ba shakka in akwai wani abu wanda mutane suke so to Allah zai aiko musu da annabi, ba manzo ba. Manzo ɗaya ne kurin banda annabi Musa alaihi salam, sai na biyu annabi Isa alaihi salam, annabawa ke aiko musu. Shi yasa manzon Allah ya ce al-ulama warathatul anbiya, al-ulama warathatul anbiya. A zo a yi gwaji, haske ne ko kuma yi magana a ji ta tabbata magana? To ga magana ta tabbata, ya zahabul ulama ta tsarar fitina wa ya kasar alharaji. To shi idan Allah zai gyara ku, zai gyara mu, ya kenan Allah zai mana ya canza hanyar shi ta shari'a? Ba zai canza ba. To me zai yi? Ya rage gare ku. Ina yake wanda zai iya muku jagorar sallah guda 5 da ta juma'a da ta idi, ya tsaya gaban ku yana muku wa'azi? Wanda ya ce ba haka ne bai kirawo shi gaban shi ya zauna, kawo littafinka, ina ka karanta? To kun gani kenan a shi Umar ibn Khattab Allah ya gwada mana, dama ce in akwai annabi shine Umar ibn Khattab bayansa. To gashi nan abu ya tabbata. Abu Hurairah ya zo aka gyara mashi istinbadi, an ji amma aka bashi bayani bai sani ba. Walakin ya sahabar ulama. To malamanmu a ko'ina a duniya me suke yi? Shin suna mako jagora akan kiyayya akan ma'asiyatullahi wa rasulihi ku bi su? Gaskiya mu kawo tashin kiyama yau, me za ka ce ma Allah ranar tashin kiyama? Allah fa zai ce awallan yu'amaru wa ta'ammara fihi wa ja'akum nadira. Shin Allah bai baka rayuwa ba, bai baka rai ba, bai baka tsawon rai ba,
kuma yadda za ka rayu a cikin wannan lokaci kuma mai gargaɗi bai zo maku ba? Shin idan ka ce ma Allah subhanahu wa ta'ala ya wailata laitani lam attakhaztu fulanan khalila, za ka ce ma Allah subhanahu wa ta'ala fa wannan a ranar tashin kiyama, wai kai cona, wai wa Allah, me yasa na ɗauki wane, na ɗauki malamanku abokanai ina jin su ina bin su, me yasa? To shi hakin akwai rikici tashin kiyama. Duk shekarun nan 75 ashe kenan Allah ba shi da hujja kenan kai akan mu, because dan saboda bai kawo wani ba wanda za mu saurare shi, mu ji shi, mu guje ma tabarra'a minhum. law anna lana karratan, da zan samu wani lokaci fana tabarra'a minhum kama tabarra'u minni kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin wa ma hum biharijin minan nar. ina so mu tuna da wannan aya ga abinda zai faru ga waɗanda suka rasu ba tare akan halifanci ba, abinda Allah ya aiko annabi Dawud alaihi salam ya ba mu bayanin abinda ake nufi da khalifa. Fakun bainan nasi, ka yi hukunci tsakanin mutane, la ta taɓa hawa. ‘Yan ƙwana musulmi, wannan ba ƙaramin hadisi ne ba, ina so ku je ku yi tunani a kan shi. Idan gaskiya ne lesa yanzu a an sudurul ulama akwai ilimin nan yana nan, to kai baka tashi ka nemi ilimin nan ba, ina dalilinka? To kamar yadda nake so ku fahimta, shi addinin nan ba zaɓe ake yi ba, komi da komi ne. Kamar becin aya ta sauko, Umar ya gani yadda manzon Allah ya canza lokacin da aka sauko wannan sura, ya farka ya ce mashi, Umar, an sauko da ayoyi a cikin wannan sura guda 10, idan kai 9 ba kai 1 ba, aikin banza ka yi. Akan aiki manzon Allah ya ce mana, wanda bai yi basmala ba lokacin da yake alwala shi ba ta yi ba, wanda bai yi basmala ba a lokacin da yake alwala shi ba ta yi ba, sallar shi ba ta yi ba, wanda bai karanta basmala ba tare da fatihatul kitab, sallar shi ba ta yi ba. ‘Yan uwana musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mantuwa, ya yi raka'a 2 ya salance. Suka ce, ya Rasulullah, kasar ka yi? Suka ce, ba kasar ce ba. Ya ce, ba kasar ne ba. Ya ce, ina zo ya daini, ya mika ce? Ya ce, haka ne, ka yi raka'a 2 ka sallame, sai da sake raka'a 2. Shi wai ‘yan kwana manzan Allah, ni na gan shi, ni fa ina ciki fa, ya yi kuskure, na ce ba haka ne ba, wa zan ji tsoro a wannan zamani namu? Ni ma ai sahabi ne, wa zan je matsoro, wa zan ga yana kuskure ba zan gyara shi ba?
akwai kunya a cikin addinin musulunci? Akwai kunya? Ya ce ya yi wanka sau biyu, ya yi wanka a Zulhulaifa don saboda ya sadu da ɗaya da cikin matarsa. Akwai kunya a cikin addinin musulunci? Idan aka mashi tambaya sai ya shiru, bai san amsa ba, sai an yi mashi wahayi. Akwai kenan burga, girman kai, a san kai kana da ilimi. To ‘yan uwana musulmi, ina jin tausan ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya gama duk abin da zai maku, kamar yadda sahabbai suka gwada mana. Mu cire rayuwar duniya, to amma rayuwar duniyar nan ba muna yin ta ne ba akan daɗin da za mu ji daga rahama Allah. Babu yadda za mu ji daɗi, tunda abin nan guda ɗaya na shugabanci, wane ne Allah ya ce fa inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Wane ne mu? Kai wane ne? Kai khalifan Allah ne. Za ka yi abin da Allah zai idan da zai zo ya zauna a cikinmu, amma Allah ba mutum ne ba. To in wani musulmi, wannan wahala ta mu, wallahi mu san gaskiya. Ga wani wa'azi da aikaz ya zo mana shekara 20 America tana Afghanistan, sun ƙi bin magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ƙi bin magana annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa alaihi salam ya ce kada ku saki ku riƙe makamai, ya hana. Muhammad ya zo ya ce kada ku ƙera su, ya ce ba a amfani da makami a zauna lafiya, da harshe ake amfani. وما يأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضون. وما يأتيهم من آية guda ɗaya abu guda ɗaya, misali guda ɗaya. In yakin Tabuk bai isa ba, to ga yakin shekara 20 sun gudu. Min ayatin, duk abubuwan da suka faru da cewa ba shakka tilas ne ka bi Allah in kana son ka rayu ka ji daɗi. To face illa kanu an hamu uridu, an bijire, ba gani ba ji ba zuciya. To fa sabata alamuna. Assalamu alaikum.